ƙarya ne ba zai yi ko da yaushe ana mana tuwo a gida ba everything every now ko da yaushe tuwo wallahi zan kira Umar Rice wanda suka san mutuncin na adam Umar Rice ba ya san su zan kira ƙarya ne wannan magana ƙarya ne ba kowa kaga ma sanu yawa gwani na gwanaye to lallai ka wata kuma ba zai wa a dinga yi muku tuwo a gidan nan ba saboda gashi kullun kana yau ce fa ne ka taba kawo garin tuwo a gidan nan ko magi no ban taba kawowa ba to ka bari sai ka fara kawowa sannan ka fara yi mana ka'ida to ana ke na siyo da to ai tsaya ka ji tuwo ma in dai a gidan nan ne yanzu aka fara shi da sun karya ne wallahi sai na kai kaga koma rice shinkafa kenan kai Allah ya kyauta gaba to ka san yanzu me za a yi kana dai so a fara yin shinkafa a gidan nan of course kana so dai a fara ko of course ai ni ba turanci na ce ka mun ba yo yes na fahimta ai ana da yana na ji to ka fahimta na fahimta to yanzu ka nemi sana'a wacce kullum zaka dinga zuwa gidan nan kana bada 20,000 haka ko 15 ƙarya ne ke Khadija an biki da lalamacin kibi ko ƙarya ne wannan maganar ƙarya ne in na fara wancan kalo kayan tuwon za a daina sai na sace muciyar wai Khadija tunda babanmu ya buɗa ya riga ya ci kasuwa ki ga yamma mamakku ta bani gado na ni kawai in je in yi aure na fi ka baki ne da ba za ka iya zuwa kai ka je ka gaya mata ba tana daki ka je ka same ta mana ni da ki je ki gaya mata a bani gado na kawai in yi sama ai ba a aje ni dan in dinga zuwan maka aike ba dan haka tana cikin daki ka je ka same ta na ga miki ne kowa yana a bani in je in miki anti kuma na nan kinan kowa ya bude gidan ya wase kamar jigida sa'an ta an ji wahala da haka ne da Allah ni ki tashi ki shiga ina daki in kin zo ai wallahi na fa karfan ka aikar da ni kike da kai nake tashi ki ji za ki ko ba za ki ba ba za ni ba tashi ki ji tashi ta jure fa Allah ya sai na kakkara tashi ubanka kana ganin shi kamun magana in dauke ne kai ai karka damu kaga bindigar nan no giri for anybody ke ai kai ne mu naga wannan kamar ba bindiga bace ai ba bindiga bace amma na san me zan yi ni fawon dutse kwakwalwa zan fasa mai kasan na karanta agric science a kwakwalwa zan mai dutsen ya kai jahilin gurin kai nan gurin mu ba dutse ai yawa shekara ta 25 ina gidan su da wan kyauta daga sama wani ya miƙo ma dutse kowa ya miƙo dutse nan bugu ne akwai nauyi zuwa ɗaya ɗauka Obusa! Promotion to carry on. Promotion! Ai yanzu yake yabonka muna jin daɗin ka Obusa. Obusa yanzu muke cewa Obusa ne yana da kiki. Obusa wai ya batun matar kaɗin nan na ji an ce ta yi. Obusa wai ya batun matar kaɗin nan na ji an ce tana da ciki yayuwa ko yau ko gobe. Obusa juna biyu Allah ya raya Allah ya ƙayyaba Allah ya sa ya kuma albarka wanda za mu ringa aiken shi muna jin daɗi. Kai Obusa na ji daɗi. Ai nan muna fatigal ɗin wani mazuru ne ta nan layi. Ai da abin da kuke faɗa kun ne na shi ya faɗi. Ga wanda ya ɗana. Wallahi shi ya faɗi. Wallahi ni civilian ne, kalan ɗan sanda ne ni. Wallahi Obusa kana shan kwana nan ni kayan nan kawai lemun tsami ya ɗauko ya bani su. Ƙarya ne ɗan smogal ɗin alƙalai ne smogal yake. Ƙarya yake da ka sha kwana baro na nan gurin. Bari ma ka ga yanzu zan je in kama baran ka gani Obusa. Zo dawo. Obusa a daga mana kafa. Obusa ni yaron ka. Dama na sa a zo da motoci guda biyu saboda motoci raba mana za a yi kenan na sa su gangaro nan saboda motar su sojoji bismikallahumma amutu aya bismikallahumma amutu aya uzu kalmatullahi tammatu min sharri ma khalaq inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma atini fi musibati la ilaha illa allah a kawo salatin fati inna lillahi Hausa Khadija ni fa ba abin da yake burge ni in na aure ina zauna zuwa ce mun baban ummi zan fita